Yakub. Mi su taho. Mi sunanka? Ballo? Yakuba. Ya sunanka? Yakuba. Yakuba. To kana karatu sosai? Kana samun abinci in ka tema? Eh? To hannun ka me ya sunan kai? Kai mi suna gashi dai wanga. Mi sunanka kai? Ballo. Anan kana wanga Yakuba. Ko ku guda uban ku guda? An kai fa? Sirajo, kai fa? To ina Yakuba ina kwanon ka ko shi na wanga? Robert. Ina Robert sai? Ina kwano ku bashi kwano ne. Ku bashi kwano ne amma bai samu ba ko? Na Bello na kaka ci. Shina ƴan mako. To in ka jinwa ina ka ci abinci? Ba na kaka yi. In ka jinwa mi kaka ina ka ci abinci? In ka jinwa ina kaka cin abinci? A ba shi mane samai. Bello ka ƴan mako. To abincin ga yana da daɗi. Wanda mi sunan garin ku? A mi sunan garin ku kai Bello. Bello ya sunan garin ku? Baka sani ba. Ka san sunan garin su? Ka san sunan garin su? Mi sunan garin su? Daga Vatikas. Wani gari? Sokoto. Sokoto. Amma ba cikin garin Sokoto ba ko? Cikin Wace mi sunan malamin ku na nan garin ga? Malam Katu. Malam Katu ne wanga? Shi ta can dauko ku ko uwan ku kawo ku? Uwan sai ya taho ne kawo. Ya kawo su. Yace kuma su ta bara. Allah ya samu su ya ci amanar su.